Andre Iniesta akwai ciwo sosai ganin Lionel Messi yana bugawa wata kungiya ba ta Barcelona ba. Shahararren ɗan ƙwallon Barcelona Andre Iniesta ya ce zai yi zafi sosai ganin Lionel Messi a cikin rigar wata kungiya kamar yadda aka tabbatar ɗan wasan na Argentina ya koma Paris Saint-Germain. Hausa Football News TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa da zafafan bayanai gamsassu wanda suka fito daga bakin masu su. Messi ya amince da kwantiragin shekaru 2 don komawa Paris Saint-Germain, wanda ya kawo ƙarshen tarihinsa a matsayinsa na ɗan wasa na Barcelona bayan da kulob ɗin ya kasa tabbatar da sake sa hannunsa a wannan bazara. Iniesta yana cikin miliyoyin magoya bayan Barcelona da suka yi baƙin ciki da ficewar Messi, kamar yadda fitaccen ɗan wasan tsakiya ya ce ɗan Argentina yana wakiltar komai mai girma game da kulob ɗin shine komai na Barcelona. Ban san abin da ya faru a ciki ba ko kuma yadda abubuwa suka gudana ba, amma kulob ɗin sai buƙaci murmurewa daga wannan canjin. Iniesta ya shaida wa AFP akwai ciwo mugan shi a cikin rigar wata ƙungiya. Leo yana wakiltar Barcelona, ya kasance komai na Barcelona. Ɗan wasa ne wanda ya zarce ƙungiyar. Ban taɓa ganin ɗan wasa kamar sa ba, kuma ban tsammanin zan taɓa ganin sa a wata ƙungiyar ba. Sai ga shi yau na wayi gari wa a cikin mafarki ina ganin sa da wata riga. Barcelona za ta ci gaba da kasancewa ɗaya mafi kyawun ƙungiyoyi, ɗaya daga cikin waɗanda dole ne su kasance a cikin Turai, wanda ya lashe kofin duniya, wanda yanzu ke wasa a Japan a Bislkov. Ya kasance ɗan wasa na Barcelona sama da shekaru 20 yayin da ya hau babbar ƙungiyar daga ƙaramar ƙungiyar B. Daga ƙarshe ya sami matsayin gwarzon ƙungiyar, wato Iniesta kenan. A lokacin da yake tare da club ɗin, Iniesta ya lashe gasar La Liga sau 9 yayin da kuma ya lashe kambun gasar zakarun Turai 4. Messi ya kasance wani bangare ko kuma mu ce wani jigo. Kai Messi shine komai namu kuma shine gatanmu a cikin kungiyar Barcelona sanda muke tare da shi muna murza leda, kuma shine jigo na waɗannan nasarorin tare da biyun da suka haɗu don zama babban bangare na kafa tarihi a ƙwallon ƙafa na Turai. Ba mu ji daɗi ba kuma ba za mu so mu ci gaba da kasancewa a haka ba, amma muna ci gaba da mai fatan nasara. Hausa Football News TV, Hausa Football News TV, Hausa Football News TV.